da farko sunana Isiaku Usman. Na fara wannan harkan kwallon kwando bisa da shekara 5 wanda suka gabata ta baya. A wasa yana da muhimmanci sosai amma ya kamata ka daure kai jure ma training sosai. Wannan harkan kwallon kwandon gaskiya na samu ci gaba sosai bisa ga wannan kamfanin Nestle Milo Championship. Yan uwana abokanai da wanda ke bayana suke harkan kwallon shawaran da zan basu su ci gaba da wannan harkan so that in Allah ya yarda su kai inda nake har su wuce ma inda nake in Allah ya yarda su ci gaba da haka. My name is Isiaku Usman. This is my journey. Nestle, good food, good life.